kuna magana akan bada uzuri, cewa mu yi kokari mu zanto masu bada uzuri da kuma tausayi. Mai bada uzuri shine mai jin tausayi, mai jin tausayi ya hu bada uzuri. Ka bada uzuri akan abin da kake ganin cewa dan adam ne yayi, harka ta dan adam ba lalle yayi maka daidai ba kullum. Ba a ce kai ta bada uzuri kullum ba akan abu daya. Mutum mai hankali ba a bada uzuri, ba a bashi uzuri akan abu kwaya ɗaya kuma ya ta maimaitawa. A'a, mai hankali idan an bashi uzuri akan abu ɗaya, an masa nuni, an ce ga abin da ake so ka yi ko ga abin da ya kamata ka yi, to yakan kiyaye. Amma idan an bada uzuri ɗaya biyu, to ana uku ya kamata a yi horo, wannan yayi. Amma a ce mutum ya yi kuskure kwaya ɗaya sai kuma a kama shi da wannan kuskuren, kuma har ma ya zanto cewa wato ai ta kaiwa da komowa har ya ji baya jin daɗi ma akan abin da ake taya magana akai saboda wannan kuskuren da yi. Kowannen mu mai kuskure ne, babu wanda baya kuskure a cikin, in dai mutum dan adam ne to yana yin kuskure, domin halittar mu an halicce mu da yin kuskure da kuma yin daidai. Wanda ya daidai shine mutumin arziki kuma shine mai hankali. Idan ya kuskuren ma kuma ya gane sai ya dawo, shine mai hankali, shine mai tunani. Musanya ba da uzuri da ba da sauki da kokarin neman wa mutane hanyar fita yayin da aka shiga cikin wani rintsi, ko na magana ko na tarihi ne ko na wani abu, a kokari a ba mutane hanya yayin da za su fita. Mu so mutane mu kuma sa su abinci da mu, mu so yan uwan mu musulmi mu zanto cewa sun amince da mu. Mafi yawa za ga mutanen da suke kokarin cewa sai sun kai mutum ƙasa akan kuskuren da yake yi ko akan abin da yake aikatawa saboda yayi kuskure, za ga cewa ba sa ba kowa uzuri, babu ruwansu wannan mutumin a raye yake ko kuma ya mutu. Babban wanda ya kamata a ba uzuri, manyan wanda ya kamata a ba uzuri, kamar da Muhammad ibn Zaid al-Qirawani, ibn Abi Zaid al-Qirawani, malamin risala wanda ya risala, yake cewa a muqaddimarsa, yana cewa waɗanda ya kamata a fara ba uzuri manyan su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa san dai sahabban da mutane ne, ba annabawa bane. Sahabban da mutane ne, ba mala'iku bane. Kwarai zaka iya samu a rayuwa irin tasu wani ya saba ma wani, ko wani yayi ma wani abu, har manzon Allah yayi hukunci akan wani, manzon Allah ko Allah ma ya sauko da aya akan wani. Amma duk wannan bai ba mu dama ya zanto mun ciro wani sahabi mu dinga zagin cewa ai gashi ma Allah ma ya ce kaza a kansa, ko annabi ma ya ce kaza a kansa. Wannan babu wannan damar gaskiya. Dan a gwada maka cewa Allah ya gafarta masu, shi yasa duk wanda Allah ya yi wa wani abu aka hukunta shi ake bada labarin, ko kuma su sahaban su bada labarin abin da ya faru akan wannan lokacin. Ka taba samun wani sahabi wanda kwaya daya a cikin sahabbai wanda ya yi wani kuskure a zamanin su, a ce wani abu wanda suke ganin sa a matsayin kuskure, kuma aka yi masa hukunci akan wannan abin? Ka taba gani ya ƙara komawa kan wannan abin? Ka karanta tarihin ka gani, babu wani sahabi kwaya daya, ko kwaya daya babu wanda aka samu ya yi kuskure irin nasu a wancan zamanin su da suke ganin cewa kuskure ne, kuma aka yi masa hukunci ko wani abu ya sauka a kansa, sannan kuma daga baya a ce ya ƙara komawa kan wannan abin. Wallahi babu wannan sahabin, babu. Amma mu nawa muke yi? Da wanda za yau za a yi, gobe sai mun ƙara komawa cikinsa. Ya gwada maka cewa da mu da su ba ɗaya ba ne, sun fi mu komai da komai. So bai dace ba a ce a ɗauko wani sahabi ana faɗin magana a kansa. Haka nan bai dace ba a ce wani malami a cikin malamai da suka gabata a ɗauko tarihinsa ana ta banganu akai, ana cewa wane yayi kaza, wane yayi kaza, ba a ba su uzuri. Ba daidai bane. Ko malami yayi rubutu a littafi, yayi rubutu da yawa, amma littafi kwaya daya sai wani abu wanda yake kamar ya wato bai fahimci abu ba, ko kuma yayi bisa abin nan independent judgment da yayi, ra'ayinsa da ya kawo abin nan, sai kuma a zo a dauka a ce ai wane wannan malamin yayi kuskure a nan gurin, ba daidai ba kaza kaza. Wannan duk ba daidai bane, wannan ba ɗabi'a ce ta karantarwa ta addini ba da uzuri ake yi. In baka ba da uzuri ba za a baka uzuri ba. Ba za mu gane wannan uzurin ba sai kiyama ta tashi tukunna, kaga cewa gashi ka zo zaka shiga, ga aljanna tana nan kirikiri, ga bangonta nan, amma ƙasa kuma wuta ce. Sai a ce da kai duk abubuwan da kai a baya duk ka wuce, amma nan inda ka zo ba za a baka dama ka wuce ba, saboda ga uzuri da ya kamata ka ba mutane ba ka ba su ba. Uzuri kaza, uzuri kaza, uzuri kaza, duk baka bayar ba. Kai ma ba za a baka uzuri ba yanzu. A doko mutum ya faɗa wuta, to me amfanin wannan? Ba da uzuri yana da muhimmanci, yana da muhimmanci. Ka ba mutane uzuri. Mu sani cewa
sifa ta kamala ga Allah take, ba wanda yake ya cika 100% sai Allah. Sifar kamala ta Allah ce, so ba za ka ce wani dole kowa sai ya zama kamili cikakke ba, ba zai yiwu ba. Sa'an nan kuma kowannenmu ba zai iya kare kansa daga aikata laifi ba, kamar yadda ba zai iya da ƙarfin tsiya ya sa kansa ya zama shiryayye ba. Duk wannan al'amurai na Allah subhanahu wata'ala, idan kawo hanya sai Allah ya taimaka maka. la yamliku al-abdu dha'ifu li nafsihi rashadan wa la yaqdir ala nisyani wa la yaqdir ala isyani. Kada bazanto muna toshe mai mu kofar rahama, mu dinga yi musu zato na alkhairi. Alqur'ani yana cewa lokacin da aka ba da labarin ƙarya akan ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana aka wace tafiya, mutane suka dinga yawo da maganar don mu gane cewa ba da uzuri yana da muhimmanci. Aka ta yawo da maganganu akan wannan abin da ya faru a wannan lokaci. Munafakai suka kitsa zance don su tozarta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ci masa mutunci, su wulakanta shi, su kuma sa masa bakin ciki da damuwa, su kuma ayyara matarsa, su ci mata mutunci ita ma su wulakanta ta. Sai Allah ya saukar da ayoyi guda 12 a jere saboda wannan matar. Kuma ma har ma Allah ya haɗa tsarkinsa da tsarkinta don kasancewa muhimmancin taɓa mace wadda take katangaggiya. Wannan ba kan Aisha kawai ya tsaya ba, dukkanin wata mace, kamar yadda maza Allah ya nuna, ya ce wa qadhful mu'mina muhsanatul mu'minatul ghafilat, ka jefa wa mace katangaggiya wadda ta kare kanta, ka jefa mata magana ta sharri wanda shafi zina ko tozarta mutunci, ka jefa wannan magana ka gaya ma wani akan ta bayan baka sani ba a yi haka ba, yana sa mutum a wuta, ko hisabi ba a yi, ko hisabi ba za a yi maka ba wallahi. Su ne manzo Allah ya kira su abubuwa guda 7 wanda suke halakarwa, yace ijtanibu as-sab'al mubiqat. A ciki sai ambaci wannan, ka jefa wa mace ka tangaggiya magana irin wannan wanda kada ganin ba wani abu bane, a wancan ayya wace take, wancan aya na daukar ta ne, wancan ai kaza kaza, wannan maganar wuta za ta saka ko bai sallaka. Me yasa ba za ka bata uzuri ba? Me yasa ba za ka ce a kai ba haka bane, ka gani ne? Ai ba gani ba, abinda ba gani ba ai ba a faɗa sa ai, sai ka bada uzuri. Sai Allah ya ce laula idh sami'tumuhu, me yasa lokacin da kuka ji wannan munafikin yayi wannan maganar akan Aisha, dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan, me yasa wasu daga cikin mu'minai a cikin ku ba za su yi wa wasu daga cikin mu'minai mata a cikin ku uzuri ba? Me yasa ba za ku ce a ba haka bane? Me yasa ba ku karita ba a lokacin? Allah sai da ya kama sahabbai duka da wannan laifin da suka shirin kawai da suka yi ce laifi ne. Idan an kawo abu ka ba mutum uzuri, musamman in ka san cewa dama ga yadda yake, bai kamata ka shiru akan wani abu da za a kawo akan mutumin da ka san ga yadda yake ko a ce ma kaza ba, ka ba shi uzuri. Wa qalu ku ce hadha ifku bi, wannan ƙarya ce kawai kirikiri ba ai ba. Har ma Allah ya ce ya'izukumullahu, a ƙarshen ayoyi yace ya'izukumullahu an ta'udu limithlihi, in ne muku gargadi kada wanda ya ƙara koma irin wannan abin ya ji an yi abu ya shiru bayan ya san mutanen kirki ne, a faɗo ta magana akan su, ta ɓata su, ta ci musu mutunci da tozarta su, amma kai shiru. Kada ku ƙara yin shiru akan wannan abin, kada ku ƙara koma kan wannan abin, ballatana ma ku zo kuna kuma tattauna maganar an ce kaza, wallahi haka aka ce ni ma kaza kaza, to wannan duk laifi ne. Mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, mu sani manzo sallama ya ce wallahi ba shi da imani, sau 3 yana faɗa, ya ce wallahi ba shi da imani, wallahi ba shi da imani wanda ya zanto makwabcinsa ko abokin zamansa wanda suke tare baya iya amincewa sharrinsa, sau da zai iya jefa ma sharri koyaushe, to wannan mutum bai da imani, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mu ji tsoron Allah subhanahu wataala akan makwabtanmu ko da kafirai ne, abokin zama ko da kafiri ne, kada ka cutar da shi, kada ka ce ai garin mu yazo saboda ka zama abin da muke so. Musulunci ba haka ya tsara ba, ka yi masa mu'amala mai kyau, idan bai yi abu ba kada ka ce yayi,
idan an yi abu kada ka ce ai idai da aka yi wannan kafirin ne, a'a a tabbatar shi din yayi tukunna. In ka ƙi ya zanto ka zalunce shi baka ba shi uzuri ba har wani abu zai same shi, ka sani idan ya daga hannu ya ce Allah abin da aka yi min kai kaza wallahi sai Allah ya biya masa haƙinsa, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqu da'watal mazlum, ku ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, domin in ya daga hannu ya addu'an nan fa innahu laysa bainahu wa bainallahi hijab, ba ta da wani hijabi tsakaninta da Allah. Wannan ba wani abu da a ciki, mazlum aka ce kowaye wanda aka zalunta, kowaye, saboda Allah yana son bayinsa gaba daya, duk yana son su. So dan kana musulmi kada ka cutar da wanda ba musulmi ba, kuma dan kana musulmi za a cutar da musulmi, za a cutar da wanda ba musulmi ba, ka san ko ba daidai bane kada ka shiru, ka nuna cewa wannan abun ba daidai bane, saboda kada a zalunce shi. Mu mu'amala da matanmu na gida da alkhairi da sauki da sauka musu, wato mu yi musu afuwa akan kuskuren da suke yi, kada mu zama masu yawan husuma da tashin hankali da fada akan abin da bai kai ya kawo ba. Mu yi hakuri gurin jan yara, musamman maza da mata, a dinga zama da su. Wasu lokuta ma'aikata su da saboda aiki yi musu yawa ba su da lokacin zama da yara, akalla ka samu lokacin zama da yara ko da asabar da lahadi da ake hutun nan. Wani lokaci muna barin wasu abubuwa da yawa, za ka so ka sa yaro akan hanya amma wallahi ba za ka san yadda yake ba, ka san halinsa ba, saboda baka zama da su. Ka kira su gaba ɗaya su zauna tare da kai, ku ta hira, ka samu lokaci ka ce nasu da wani lokacin, ku ta hira, kana lura da kowa da zuciyar kowa da yadda kowa yake magana, za ka iya gane wani abu tare da wani ko tare da wance. Inda gyaran da za ka yi sai ka gyara a hankali za ka jawo su jikinka ta yadda ba za ka iya kare yaro daga aikata sharri ba duk inda ya tafi. Amma tarbiyyar da ka bashi idan ya je inda yake, in yi niyyar aikata wani abu zai tuno cewa ne wani abu ban kyauta mahaifina ba, domin yana yawan yin magana akan kaza, sannan kuma Allah magashi ya hana kaza, sai ga ya bari. Dole sai mun dirfafi mindset din yara gurin hira da su, tattaunawa da su, zama da su. Idan za ka gane wani abu, za ka gaya musu wani abu, za ka hana su wani abu, za ka sa haka dai. Wannan yana da muhimmanci, ya zanto muna ba su uzuri akan abu. In yaro ya gaya maka gaskiyar abin da yi, kada ka masa punishment, kada a masa duka ko a wani abu. In dai ya faɗi gaskiya, to a nuna masa abu kaza ba daidai bane, tunda ka san ba daidai bane kada ƙara yin sa, abu kaza ba daidai bane kada ƙara yin sa, abu kaza shikenan sai ga an daidaita. Amma in kada ki yaro bayan ya faɗa ma gaskiya, nan gaba in ka tambaye shi gaskiyar ƙarya zai gaya maka, saboda sai in ya faɗa ma dukansa za ka yi. Allah ya rufa mana asiri, Allah sa mu ringa ba junan mu uzuri, Allah kuma ya karɓi uzurin da zamu bayar din. Allah subhanahu wa ta'ala in muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, in mun nemi ka gafarta mana, in ma ba mu nema ba Allah ya gafarta mana, wasu lokuta kuskure ne da gare mu. Ya Allah ka rufa mana asiri, ya Allah ka rufa mana asiri, Allah ka rufa mana asiri, Allah ka ba mu aljanna ta kololuwa, Allah ka gafarta mana zanubanmu gaba daya, Allah ka inganta mana rayuwa a wannan ƙasa, Allah ka kare mu daga fadawa sharrorin da suke tunkaro mu, wanda suke ta mana da hankali a wannan ƙasa, Allah ka mana maganin su. Ya Allah subhanahu wataala ka shiga lamarin mu tsakanin mu da waɗannan mutane wanda suke azzalumai marasa son zaman lafiya a ƙasa, masu tada hankali, masu kuma hana rayuwa ta yi kyau. Ya Allah shi zabe na tunkarowa, ka ba mu shugabanni nagari, Allah kuma ka bada taimako, Allah ka kama hannayen mu, ka sa mu zabi wanda yake zai zama alkhairi ga al'umman mu, da kuma ya kuma taimaka mana gurin zaman lafiya, komai ya dawo noma bi'iznillah ta'ala. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وامح حوزه الدين يا هادي يا سلام. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وقوموا الى الصلاه يرحمكم الله.